sai na anshi addu'an annabi Zakariya sai na bashi da ake ce mai Yahaya. Sai sa jama'a kamu bari rayuwa ta duniya ya bar mu manta da hikiman da Allah ya tsara a cikin rayuwarmu. A'a, in kai imani da Allah game da tsarin da Allah ya ajiye, da ka samu rayuwar duniya cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa. Sai sa dole kaka yadda ka ce, a ni diya na mace nake so, ni ban son namiji. Akwai wani sarki da matansa mata zalla take haihuwa, sai yayi hushi ya bar shiga ɗakinta. Irin gida ne na sarauta, ga ɗakin amarya, ga na uwar gida, ga mai bin uwar gida, ga mai bin uwar gida, ga mai bi, ga sunan dai. Ita wagga amarya ya auro ta ne da murnan da ta haifa mai ɗa namiji, da ta yi ciki sarki na murna, sai ta haifi diya mace, sai ya ce to ban ƙara shiga ɗakinta. Saboda me yasa ta haifi diya mace? Yasa in ya zo kurin, in ya ganta kurin, shimumun shi kenan, sai shige wancan ɗaki. Amarya ranta a ɓace, ta damu, yaya mijina bai shigo min ɗaki? Me yasa? Wai domin na haifi diya mace. Rannan sai ta lura da ya zo ya shiga ɗakin maƙwabciyanta wanda suke tare, sai ta ɗauki ɗiyan, sai tana ma ɗiyan waƙa, mali mali abi hamza la ya atina, me ke samun baban Hamza bai shigo mana? Gadibanan Allah na lidul banin, wai yana hushi da ni don ban haifi diya na mace ba? Tace menene aibina, kai ka zuba ruwan ni na haifin maka da abinka, menene aibina? Yana cikin ɗaki da ya ji wannan karatu da yariyan ga ta yi, shi ya shiga zuciyansa, ya gane lalle ya yi kuskure, ya komo ya ci gaba da rayuwa da shi da matansa. A haifar maka da ɗiya mata alkhairi ne, amma ba mu sani ba. Haihuwan ɗiya mace ba alkhairin da ya kai yau gidanka a haifar maka da ɗiya mace, ba alkhairin da ya fi haka. Ranan da manzon Allah ke zaune an kaifi na Fatuma, ita ce ɗiya na ƙarshe cikin mata. Annabi na zaune, an ka ce ma annabi Hadija ta haihu, she ya ce me an ka samu? She an ka ce mace. Mace an ka samu kuma? Annabi ya ce raihanatun ashimmuha, ya ce wani firawasi mai ƙanshi kenan nike saurara. Annabi ya nuna farin ciki cewa a'a, an haifa mai da ɗiya mace, yayi farin ciki, yayi murna. Amma yau da ni da kai ka bar ɗiya mace, an haifa mu na musiba cikin gida. To ka ji wani magana? Ranan da matanka ta haifi ɗiya mace, kamar yadda imana ta haifi ɗiya mace haka, cikin gidan nan akwai mala'ikan da zai yi kira. Me kira zai yi kira da mace ta riga ta faɗo duniya, ana haihuwarta mace, sai mala'ika ya yi kira ga Allah ya ce mata dha'ifa khuliqti min dha'if, raunanniya an haife ki da rauni, al'ailu alaik, wanda ya ɗauki nauyin kula da ke, da ciyar da ke, da shayar da ke, da yi miki sutura, da kula da harkanki, mu'anun ila yawmil qiyama, Allah ya ɗauki alkawli ya taimake mai shi nan duniya har ranar tashin alkiyama. In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce wanda ke da ɗiya mata uku, Allah ya baka haihuwar mace uku, ka ciyar da su, ka karantar da su, ka ba su ilimi na zamani, suka ci abinci mai kyau, suka sa sutura mai kyau, suka kwana ɗaki mai kyau, har kai musu aure, ka kai su ɗakin mijinsu. Annabi ya ce da kai da shi cikin gidan aljanna haka da ku kasance. Shi wani bawan Allah ya ce ma'aikin Allah in biyu ne fa? Annabi ya ce ko da biyu ne, sai an kai shuru. Shi wani ya ce da ma an tambaye Annabi ɗiya mace ɗaya ne? Annabi da ya ce eh, haka ne. Sai sa ka dubi darajar uwa. Ai, uwa ma mace ne ko ta haife ka ko? To ranan da uwarka ta bar duniya da an binne ta, sai Allah ya ce maka ya ibnu Adam matati lati kunna nukrimuka li ajliha, wannan da ni Allah nike girmama ka saboda ita ta mutu, fa amal salihan nukrimuka li ajli, ka aikata aikin kirki, ni Allah na girmama ka da aikin kirki da kake aikatawa. Sai sa haihuwar ɗiya mace alkhairi ne a cikin gida, amma mu ba mu so, wai musiba ne. Kamar yanda al'adar Larabawa yake a da, Larabawa da an haifi ɗiya na mace, wa imma a kashe ta, wa imma a gina rami a turbude ta da rai, wa imma a je a sayar da ita. Lokacin da addini ya zo duniya, ya tarar da al'umman duniya duka suna wulakantar da ɗiya mace. Amma da Alkur'ani ya zo, shi ya kawo kaso mai girma, ya kawo rahama mai yawa, shi ya ba mace. Mu duka da muke zanne mu koma cikin Alkur'ani, akwai suratul Nisa'i ko ba shi? Ba suratul Nisa'i? Akwai. To ku kamin suratul Rijal, wanga burka bai ishe ku karatu ba. Allah ya kawo sura, wai suratul Nisa'i, suran mata, amma ba suran maza. Ko akwai cikin ku? Ni ban sani ba. Akwai suratul Rijal? Ba suratul Rijal. Amma suratul Mu'minun da Allah ya ce nan duka ne, da maza da mata Allah ya hada wuri daya.
saboda irin darajar da Allah ya ba mace. Amma yau su ne muke wulakantarwa, su ne muka maida su banza a cikin gidajenmu. Sai sa karatu na nace da ku darasi ne guda uku, sai na kawo addarsi kan me, kan al-aqida, darasi na aqida. Mu gane haihuwa kyauta ne daga wurin Allah. In Allah ya baka ka rike da kyau, kai mai tarbiya mai kyau, hasatan diya mace, karantar da ita, ciyar da ita, shayar da ita, ka nuna mata yanda ya kamata ta yi rayuwa, domin ita nan wata rana za ta bar gidanku ta koma gidan waɗansu ne. Amma maza ne sojoji ne, su gidan suke dawo su kowa suna ka. Amma ita nan za a fidda ita gidan da ta rayu ne, a kai ta wani gida. Sai sa idan ba ta da tarbiya na ƙwarai a cikin gidan ku da azaga, wallahi ummanta da babanta ba su gwada mata komai ba, shecin tuwo. Amma a karantar da ita, a yi mata tarbiya yanda musulunci ya ce a yi ma mutum tarbiya. Wannan shi ne ba mu da shi. In muka koma a darasi na ƙarshe, ko da yake lokaci ya kwace, muna da addarsu al-ijtima'iyya society. Cikin karatu annabi Ibrahim da Isma'ila akwai addarsu al-ijtima'iyya, darasi na zamantakewa. Annabi Ibrahim ya iya ya kama Isma'il ya yanka ba tare da ya gaya wa kowa komi ba, yayi ai ɗansa ne, shi ya haife shi, amma yayi shawara, yayi shawara da yaron kafin ya yanka. Amma yayi ya kama annabi Isma'il ya yanka ba tare da yayi shawara da kowa. Mu koma a cikin suratul Safat aya 100 da aya 10. Falamma balaga ma'ahu sa'i, kaji mutumin da ya kai shekara 100 da wani bai taba haihuwa ba, sai Allah ya bashi yaro, yana murna Allah ya bashi haihuwa a cikin tsufansa. Yaro ya girma shekara 7, zai rinka zuwa gona ya debo itace, a aike shi nan ya je da gudu, ya je ya jido ruwa, ya taimaka ma tsoho saboda aqida. Da tsoho ya kwanta sai ya mafalki, Allah na ce mai, yaron nan da ka dade kake nema baka samu ba na baka, yanka yaron nan da wuka. Da ya tashi kwana yace, anya wannan ko gaskiya ne? Ya sake kwana dare na biyu, shanka ce yaron nan, nace ka yanka yaron. Ya tashi dare na uku ya gani, sai ce wannan shedan yayi kadan yayi wasa da ni, wannan gaskiya ne, Allah ya ce a yanka yaron. Kaga bayin Allah masu imani, yaron da anka kai shekara 100 da wani abu ana nema ba a samu ba, da anka samu yaron ya girma za a yi amfani da yaron, Allah ya ce kuma yanka yaron, yanka shi da wuka. Annabi Ibrahim yayi kiran dan sa, ya riko wuka da igiya, yace mu tafi baba ina za mu, sai yace ma dan sa, falamma balaga ma'ahu sa'ya, da yaron ya kai kawowa na debo ruwa na zuwa itace na aike da sauransu, sai yace ma dan sa, Allah yace mai, sai yace ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, ya kai dan dana suna shawara za a yanka shi da wuka, kuma suna shawara, ya kai dan dana, yace na'am, inni ara fil manami, ina gani a cikin mafalki na kaman dare uku kenan, baba me kake gani? Yace anni azbahuka, an ce in yanka ka, amma shawara, fanzur ma za tara, baba ishawara, sai yace mai yaro, ishawara me ka gani? Annabi Isma'il ya zauna, yaro ne karami, sai yace ma zuciyarsa, a ai ko baba ya yanka ni na mutu, in ma bai yanka ni ba ma na mutu, gara in miƙar da kaina al'amarin da Allah ya ce baba ya yinna, ni ma in taimaka ma baba, ni da baba na mu bi al'amarin Allah. Yace ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, ya abati if'al ma tu'mar, baba i abinda Allah ya ce, abinda Allah ya ce na yanka ni i, amma insha Allah satajiduni, da ka same ni insha Allah min as-sabirin, da ka same ni in Allah ya yarda, ina cikin masu hakuri, zan yi hakuri da al'amarin Allah. Sai sa baba na miƙar da kaina ka yanka ni, me suke yi? Suna shawara. Ashe daga nan abinda Qur'ani ke karantar da mu game da wannan magana gajeriya, ashe yana da kyau a samu fahimtan tsakanin da da uba, akwai fahimta, ya kamata a samu dangantaka, fira da shawara ya gudana tsakanin da da uba, ya gudana tsakanin da da diyarsa, ya gudana tsakanin uwa da diyarta, ana samun attafahum, ana samun shawara, ana samun dacewa, wannan zai bar diyanka sumannu da kai,
su kasance suna tare da kai kowane lokaci. Mu yi ta shawara da iyanmu, kira ta wance zauna, bar iyarki ta zama abuyan firanki. Kuna shawara da mutane, to kaga wannan abin nan yana ɗaya daga cikin abin da ke lalatar da yara. Amma mu ba mu fahimta, ba mu ganewa. Yaro da yazo shikenan, ya kori yaro, kana ma yaro kan hai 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 hai, yaro sai yana gudunka. A ƙarshe in ya je waje ya samu wanda ke lallashin sa, shikenan ya gudu ya bar maka gida. So tari yaran mata da kake gani suna kwana waje suna bin kororo kororo su bar gidansu kafin su komo she wurin sallan asuba, irin rayuwar ga da muke da su ne. Yariya ta gudu, ba ta da kwanciyar hankali cikin gidan iyayenta. In ta je wani yaro mai bakin kofan waje, kamar da na yi misali shekaran jiya, kaga samari gidan ga babban gidanmu ne, sai ka fasa kofa nan. Menene dalilin fasa kofan waje? Menene dalilinka? Me kake nema ka fasa kofa waje? Me kenan? Me kake nema waje? Ga gidan ga gidanmu ne, kowa na da ɗakin sa waje. Baba fasa kofa na waje. Me da ka fasa kofan ka waje? Me kake neman kofan waje in ba barna da kai ba? Kadamun mabarnaci me barna sai ka fasa kofan waje? To irin wa'annan samaruna masu kofan waje, ku kuna gida kuna ma yaran ku hai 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 hai, me kofan waje ya samu yana lallashin ta kaman kyan wayna, shikenan ta saura, karshe she ka ji ya mata ciki. Ba mu gane irin tarbiyyan da musulunci yace mu a'aimu, ba mu san shi ba har wayo. Ba ruwanmu da ayyanmu, mu da mun haife su ne kurum. Yasa na ce yana da kyau a yi ta shawara da ɗa da uba da kuma uwar, a zauna kuna shawara, bari ɗiyanka su zama abokan tafiyanka kowane lokaci. Kana tafiya wannan na tare da kai, suna tafiya tare da kai, su saba da kai, ka saba da su. Wannan zai bari suna kawo maka irin matsalolin da ke damunsu. Wannan zai bari in ka ga wani abu hannun yaro ka tambaya, kai Kabiru, ina ka samu wannan abin? Alhali ba ni na baka ba. Kaga wannan abin muna da shi yau kuwa. Yariya tana iya shigowa gidan iyayenta da kuɗi da kaya, alhali iyayen ba ku kuka bata wannan kayan ba. Dole ne ku ajiye ta, ku tambaye ta, ke zo nan wannan abin waye baki? Ina kika same shi? Yariya a yi mata wannan kashedi. Amma yariya ta ɗauko kaya an ganta da wani irin sutura, ku iyaye wannan suturan bata da shi. Wallahi kayan ga ya anshe ki, ina kika samu shi ne? Ya an kai ne? Wallahi ya anshe ki, kai wallahi kin yi kyau. Wayyo, to ana gaya mata gobe kuma ta je ta samu irin kuɗin ta irin wannan shiri. Kaisa yana da kyau idan ɗanka na rike da abin da ba kai ka bashi ba, anshi wannan abin, tambaye shi ko tambaye ta, ina kika samu? Waye baki? Ina kika samu wannan abin? Waye baki wannan abin? In ta ji tsoro gobe in an bata irin wannan abin a waje, ba za ta karbi ba, nan da nan za ta bar shi. Misali mu koma a cikin suratul Maryam. Na karanta muku tarihin nana Maryam. Kullama dahala alaiha zakariyal mihrab wajad indaha rizqa. Ko ba yaushe annabi Zakariya ya shiga wurin nana Maryam yana tarar da abinci, yana tarar da kayan abinci, dole ya kamata ya tambaye ta, ya Maryam anna laki haza? Maryam, ina kika samu wannan? Ina kike samu wannan? Dole ne ka tambaya, dole ne ka tambaye ɗiyanka. In ka ganshi samari, ka ganshi da shu, kuma ba kai ka bashi kuɗin shu ba, tambaye shi, eh Kabiru, ina ka samu wannan shu? Ni ne. Waye baka kuɗin? To sa so tari yau muna ganin yara, kaga yaro ya shigo gida ya kama babansa mota, baba kuma kai baka da kuɗin mota, ɗan kai ka maka mota, ina ya samu motan? Kai ba ruwanka ka shiga mota. Baba na zo ne, kaga yaro ya kama kuɗin 50 million, 10 million, uwa an kama ta 30 million. Wallahi yaron ga Allah ya maka albarka, wallahi na zo ne kama miliyon 20. Amma tambaye yaro, miliyon 20 nan ina ka samu shi? Waye baka? Kaga ba mu tambayin wannan, shi ya kawo yaro muke irin wanga sakawan gawo. Yara masu sakawan ga, ana kwana cikin kabari, ana kwana cikin adaka, ba a wanka, ana shiga daki da baya baya da makamantan haka. Yaro ya zama mai arziki, yaro karamin shekaran shi 19 yana mallakan biliyoyi na sidi. Kuma iyaye kuna zaune ba ku bincika yaya an kai, ina ka samu kudin? Yaro na dura muku kudin ku ci kiyama, ku je ku tarar da Allah gaban Allah gobe kiyama. Wallahi duk wanda da ya dauko kudi ya baka miliyoyi, ba kai bincike ba, ka gamu da Allah gobe kiyama.
shede in wannan yaro yana aiki kantamantu timba market, yana wahala, yana kaya kaya ko aikin banki ko wani wuri da kake gane cewa ga inda arzikin dana yake fitowa, ya baka ka rika kai mai addu'a Allah ya sa albarka a cikin arzikin, amma bai aikin fari, bai aikin baki, kuna zaune kurun kaga yazo maka da miliyan 30 ba baka shi, Allah maka albarka, ba albarka daga wuri. Bincike ina ya samu wannan kudin nan, tarbiya kenan na musulunci fa. Ba yanda kuma za a yi ka rinka tambayan kana binciken danka sai in kai da shi kuna da attafahum, akwai fahimta tsakaninku da kai da da, ku zauna ku yi fira daga cikin zantanku da kai da da. Kana iya binciken abin da ke damun sa ya gaya maka, kana iya gane matsalolin da yake ciki yaro na gaya maka, da irin haka sai ka ga yaro ya shaku da kai ko ya shaku da ki, fira da makamantan haka. Kamu zama mutane masu yi madiyanmu hai. Sayyidina Umar yana cikin gida, sai ga wani sarki irin sarakunan kauye ya zo wurin Sayyidina Umar, lokacin shine sarki na duniya, sarkin kauye shi zo wurin Sayyidina Umar, yana shigowa gida sai tare da Umar. Sayyidina Umar ya duka kamar yadda ka san dai a duka hakan jikoki da wane ne an hau kansa kamar doki, kuma kowane yaro na rike da sanda, yana rara shi ce ku buga doshe su, suna bugu, yana tarawo cikin gida haka. Sayyidina Umar da wannan sarkin kauye ya shigo, shi ya sake baki yana mamaki, Sayyidina Umar kenan wanda in shedan ya ganshi yake gudu yake wasa haka da yara, abin ya bashi mamaki. Sayyidina Umar kuma sai ya mamaki, yace kai yaya ka shigo kuma naga ka sake baki, yace abin ya bani mamaki ne. Sai yace kamar me Umar, kai yara ke wasa da kai haka? Yace ba yayi ko shi Umar ya zan, shi yace to kai yaya kake da gidanka? Sai yace ina aini aini ni daga waje ma da anji muryana, wallahi ni daga waje ma da anji muryana, wanda ke boye wanda ke fili da anji muryana kurin she kowa ya shige karkashin gado. Yace wanda ke magana shuru na shigo gida baka jin komai, she maganan kunni kowa ba mai magana shuru gida na. Umar yace rubuta takarda, yau na fidda kai sarauta, kai ba sarki bane, daga yau na fidda kai, na sauke ka aiki. Menai sai ce in dai baka jin tausayin iyalinka daga gida, ashe baka jin tausayin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baka da Annabi yace ba man la yarham la yurham, wanda bai jin tausayi bai tausayin mutane. Yace arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu tausayi mai rahama kuma ke tausaya musu. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama, ku ji tausayin waɗanda ke ƙasanku, wanda ke samanku shine Allah kuma ya ji tausayinku. Jama'a assalamu alaikum. Takbir. Zaunar da su lafiya, sana'ansa aikin da yake daga can Allah ya kare kiyaye shi, in akwai takarda Allah ya tabbatar da takardan, in babu shi kuma Allah ya bayar. Allah muna roƙonsa ya rufa muna asirinmu, ya raba mu da talauci, ya raba mu da bashi abin da ba mu iyawa Allah ya iya muna. Babanmu kakanmu sarki, muna fata Allah ya kiyaye shi, abinda zai zama fitina a cikin rayuwarsa muna roƙon Allah ya kiyaye. Muna roƙon Allah a cikin zamaninsa ya zamana wata rana a bada tarihi cewa a lokacinsa addini ya samu matsayi, addini kuma an ƙarfafa shi a sabon zango. Zuri'ansa mu duka muna ciki, Allah ya sa muna albarka. Muna fata Allah ya ba mu dama, ya ba mu iko mu gaje shi. Muna fata Allah ya rufa muna asirin mu duka gabaki daya. Kakanninmu da suka zamo dalilin wannan unguwa da suka je lahira, Allah ya ji kansu. Kuma in lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. Samaru na matasa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin rayuwarmu, inda za mu shiga mu nemi abincinmu na halali, Allah ka tabbatar da shi. Kowane samari Allah ka yi mai dalili, Allah ka yi mu kowane samari buɗi, Allah ka rufa muna asiri, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ƙara musu lafiya, waɗanda ke kwance likita ba su da lafiya Allah ka tada kafadansu, mu kuma da muke cikin halin rayuwa na dabara Allah ka ba mu lafiyarmu, magabatanmu Allah ya ji kansu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar. Iyayenmu mata kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya zauna da su lafiya. Waɗanda ke gidan aure, Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonsa, masu haihuwa
masu haihuwa muna fata Allah ya sa albarka a cikin haihuwansu, wa'anda babu haihuwa kuma muna fata Allah ya basu. Malamin Malam Gambo muna fata bai da lafiya, Allah bashi lafiya, Allah ta da kafadansa, Allah sai ya zama kafara, ya zama kafara ne a jikin sa. Mu duka Allah ka ba mu lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا لا تدع لنا في هذا المقام المبارك ذنبا إلا غفرته، ولا قربا إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريدا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. جماعة دوان دكي دوان حالي دوان دكي دوان lalura, aure ne, suna ne, menene, kada ka jira, kai dai ka gaya mana kurin damu zo, ka a jira, a'a kai dai wa'azi ko yaya dai, to she dai in bamu da ko bamu da lafiya akwai almajira an zo ayi wa'azi. Sai sa Allah ya tabbatar ita mana da ta zamo dalilin wannan haduwa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kara mata imani, Allah ya kara mata imani, ya sa albarka cikin zuri'anta, ya sa albarka cikin zuri'anta. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي. الله الله زباك كروكي الله سبحانه وتعالى كرك ينكي كونا أرايوات الدنيا كنا غننتي وآآ nayi aure na jima, to tayaya ne Allah baya bana aihuwa? Ko me zakai bawan Allah rokiya Allah? Allah subhanahu wa ta'ala na cema Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin suratul Ghafir, ka duba daidai aya 60 wanda ta sauka Makka, ayoyinta 85 ne ta sauka bayan suratul Zumar. Allah subhanahu wa ta'ala na cema na وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. سي معلوم تفسيري سكتي ان الذين يستكبرون عن دعائي سيدخلون جهنم داخرين. الله سبحانه وتعالى يتي كروكيني نا هانسا موكو. الله شي يتي كروكيش ككرا الله سبحانه وتعالى tashi cikin dare yana fila bawan Allah ka rabu da inda kake bacci, kira Allah subhanahu wataala. Allah ya baka abin da shi Allah kake rokan sa baki daya. Amma Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wayannan da ke girman kai suke ce mu ba za mu roke Allah ba. Allah ya ce da sannu wayan ga bayin Allah za mu shigar da su jahannama ko wuta dakhirin, suna kaskatattu baki daya. Ashe ko me kake nema a halin rayuwar duniya? Roke Allah kayi addu'a. Rasul ya ce mana addu'a uwal ibada, addu'a bayin Allah ita ce ibada. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam ya jima duniya yana neman aihuwa, kuma wanga annabin Allah yana neman dannan da zai gaji manzancin sa wata rana, koda wata rana ba shi nan wanga yaro ya gaji manzancin sa. Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam bai yanke kauna ba. Malaman tarihi suka ce bawan Allah ya rayu shekara 120, 120 years Allah bai bashi aihuwa ba. Aman da ya gan mujiza gana na Maryam, ya dan Allah ya tabbata gare ta a lokacin nan da take cikin mihrab take bautan Allah, shike kai mana na Maryam abinci a cikin mihrab. A Qur'anin da Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam shiga daga mihrab, sai ya ga abincin nan da bai taba ganin irinsa ba, kuma ba wanda ke shiga gana na Maryam. In ka karanta suratul Ali Imran mai ayoyi 200 wanda ta suka Madina, bayan suratul Anfal ka duba daidai aya 36, Annabi Zakariya abin da ya tambaya na Maryam, anna laki haza,
ina kika samu wanga abinci sai bauya Allah tace huwa min indillahi ai wanga abinci agun Allah ne gidan aljanna ake dawo mini da wannan abinci har Allah na ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna Allah yarzuku man yasha bi ghairi isab Allah na azurta wannan ga dama ba da lisafi ba ana rayuwa ta duniya Allah ke baka kuma bawan Allah ba da wani bincike ba anan idan ka zo wuri na la Allah na baka na yi maka lisafi misali ka zo ka nemi rance a gona sai na baka miliyan daya kaga gobe idan ka dawo kana neman koda 500 na yi maka lisafi jiya ka anshi miliyan daya yau gashi zan baka 500 tabawa Allah yayi nawa miliyan daya da 500 kagan zamu ringa yarjejeniya a tsakanin mu amma shi Allah subhanahu wataala yana baka ne bawan Allah kuma ba da bincike ba ko dai kake son Allah na baka aiwa ne Allah ya baka bima na kaddarori Allah na ya baka ta inda ba kai sammani ba haka wanga aya ta gaya mana tonan annabin Allah Zakariya shi ma bai yanke kauna ba sai ya tashi roka Allah izna da rabbahu nida'an hafiya haka qur'ani yace mana annabi Zakariya alayhi salatu wassalam sai ya ci gaba da rokan Allah kamar suratul anbiya'i mai ayoyi 112 wannan ta soka makka ta soka bayan suratul ibrahim ka duba daidai aya 88 zuwa aya 90 daidai Allah subhanahu wataala yace ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zakariya izna da rabba anni izna da rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin haka ya roki Allah Allah subhanahu wataala yace ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yalla bazaka tuna tarihin bawan Allah annabi Zakariya ba a lokacin nan da yake roka Allah subhanahu wataala yace Allah karka barni ni kadai Allah ka bani da wannan zai gaji manzanci na kuma Allah kai ne mafi alkhairin masu gado sai Allah yace ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fastajabna la she muka ansa kiran sa bayan mu ansa kiran bawan Allah wa wahabna lahu Yahya sai muka yi masa bai wanda mai suna Yahya wa aslana lahu zauja sai muka gyara mamatansa ma aifanta wayan da bayan Allah ba sun sora kawai bane Allah ya ba su aihuwan ba sai Allah ya ce ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innahu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in wayan ga bayin Allah suna sere sere suna challenge suna gasa a wajen kiran Allah subhanahu wataala sa'annan wayannan bayin Allah suna suron Allah suna kaunan Allah subhanahu wataala suna masu kankan da kai ga Allah subhanahu wataala yasa da suka roke Allah sai annabi Zakariya ka duba wannan na gaya maka ya samu shekara 120 bawan Allah sai Allah ya bashi lafiya ya gyara mamatansa ma aifanta yana saduwa da ita bauyan Allah ta doki ciki tana dokan ciki yanzu wane ne ne zai musu binciken a cikin shine Allah subhanahu wataala nan Allah ya kira Isha a cikin suratul maryam mai ayoyi 98 wannan ta soka makka ta soka bayan suratul fatir ka duba daidai aya 6 Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinna Allah ya gaya ma Zakariya kawai aka ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulam ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qabl samia ya kai annabi Zakariya ne Allah ina maka bushara albishirinka matanka ta doki ciki kuma wanga yaro namiji ne
kuma ni Allah na yi ma yaron suna sunan yaron Yahya kuma wanga yaro sunan sa ba taba ambato wanga suna a banka sa ba kai za mu soma akan ka ya kai Zakariya za mu baka wanga da kuma wanga suna akan ka za mu fara suna Yahya ni Allah na yi ma yaron suna a cikin ciki Allah ya sa mu dace kaga wanga shine nukta a gurguje ko me kake neman bawan Allah roke Allah kira Allah dare da ini daga annu ka kai kara ga Allah subhanahu wata'ala Allah ya saka maka baki daya Allah ya sa mu dace nukta na biyu abin da ke sa bawan Allah kake rokan Allah kake jimawa a boda a gaba Allah bai kula da kai wani sabi ya zo ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ce masa Sa'd dan Abi Waqqas ya zo ya ce ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi zai yi Allah ya karbi addu'a na manzo Allah ya ce ma Sa'd dan Abi Waqqas ka kula abincinka ka kula da abincinka idan ka kula da abincinka Allah ya karbi addu'anka yaya manan magana bai mana ya kula da inda yake samu da abin da ke shiga cikin sa yalla abin da yake neman ba haramu bane yalla abin da ke shiga cikin sa ba haramu bane inda kun abin da yake neman ba haramu bane abin da ke shiga cikin sa ba haramu bane ko me karoke Allah Allah ya karbi addu'anka inje annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mu dace ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira ya yi rawaitowar hadisi sau tari zaka ji bayin Allah na zance yaya za ce hadisin Abu Huraira na da yawa sabai al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowa na da nashi talent a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira ya bar garin su ne ya shigo Madina a zauren annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba saboda kamar ba saboda bawan Allah ya zo ya haddace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maluman hadisi suka ce Abu Huraira an wayi gari ba ruwan sa da aiki ba ruwan sa da noma shi dai Allah banin kashe ne ko da yaushe Abu Huraira yana zauren annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Abu Huraira ya ga yau banda na ci idan akai karatu zauren manzo Allah aka kare yana sauran daukan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amanda an fita zauren manzo Allah sai ya soma bin sahabbai la Allah idan ya lura da kai akwai dan wani abu kadan a hannu ko ya lura yau gidanka bawan Allah akwai cefe ne mai kyau ko abinci mai kyau sai Abu Huraira yayi kamar yana maka rakiya yace yayi ka fahimci hadisin manzo Allah yau sai ana bayani ana tafiya sai bawan Allah da bashi bayani alhali shi ya tun fahimci hadisi kan alura Abu Huraira ya yi mai shirakiya in zai koma sai bawan Allah ce to bismillah man na bara aminu dan wani liyafa mu je mu ci tare da kai sai Abu Huraira ya shiga ya ci da wanga sahabi baki daya ana gama sai kuma gudu ya koma zauren annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah ya lura da wannan bawan Allah ya zo ne yayi karatu kware da gaske ba ruwansa da kaman duniya sai manzo Allah ya ce ma Abu Huraira kawo mayafin nan da ke kanka sai ya tube mayafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbi mayafin da annayinsa masu albarka ya aje gaban sa sai manzo Allah yayi addu'a ya zuba kan mayafin Abu Huraira manzo Allah ya dauko mayafin ya rufe ma Abu Huraira yace daga yau babu abin da zai fita bakin niki gome daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai dai ya shiga kanka ya kai Abu Huraira yasa idan manzo Allah na magana Abu Huraira na dauka a kansa kamar yanda bayin Allah ake recording maganganun mu baki daya saboda shi idan ka lura sai ka ga idan za karanta hadisi daya biyu sai ka je hadisin Abu Huraira hadisin Abu Huraira isa an rawaitowar hadisi ga Abu Huraira yace inje annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce
inna allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Allah salkakken sarki ne, baya karba aikin bawa sai dai aikin nan da ta zamanto tana da kyau. Wani riwaya ma manzo Allah yace mana, inna allaha jamilun yuhibbu jamala. Allah mai kyau ne, yana son ma abu mai kyau baki daya. Sai Abu Huraira ya ci gaba da hadisi yace, inna allaha amara almu'minin bima amara bihi almursalin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace mana, Allah ya umarce mu'minai kamar yanda Allah ya umarce manzannai baki daya. Mai Allah ya umarce su da shi, Allah ya umarce manzannai yace da su bayan Allah, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Ka duba suratul mu'minun daidai aya 50, Allah yace, ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati ma razaqnakum wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Allah yace, ya ku manzannai, ku ci dukkan ababan nan da ke ban kasa, amai izan za ku ci, ku ce ababan nan da suka zamanto salkakakku baki daya. Wa amalu salihan, ku yi ayyuka na gari, inni bima ta'maluna alim. Allah yace, ni masani ne dangane ga ababan nan da bayin Allah kuke yi. Haka Allah ya kira mu'minai a cikin suratul bakara yace, ya ku wayannan da kuka yi imani ga Allah, ku ci bayan Allah dukkan ababan nan da ke ban kasa, amai izan za ku ci, ku ce halali na daga ababan nan da Allah ya azurta muku baki daya. Allah ya sa mu dace. Sai Abu Huraira ya ce mana, sai manzo Allah ya ba su labarin wani bawan Allah, summa zakara rajulan yutilu safara ashya asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rabb ya rabb wa mata'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghuziya bil haram fa anna yustajaba lah. Aka manzo Allah yace mana, sai manzo Allah ya labarta wani bawan Allah, yace ga bawan Allah ya fito anya mai nisa ya dawo birnin Makka. Ala hali bawan Allah idan kai matafiyi ne, idan karoke Allah, Allah na karban addu'anka ne, kana kan hanya ka daga annu, karoke Allah bawan Allah, Allah na karban addu'anka. Sai aka samu ga bawan Allah ya fito anya mai nisa, kuma ga bawan Allah yana mai yawan suma, bima na gashin sana da yawa, sanane hanya na da nisa. Kora ya mamaye bawan Allah ya yi dauda, wanga bawan Allah sai ya shigo alkarya kunce birni kasa salkakkiya, kasan nan da Allah subhanahu wataala yace mana, wannan ya shige ta baki daya, ka zamanto amintacce. Haka Allah ya gaya mana. Kuma idan ka tuna da labarin annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam a suratul bakara mai ayoyi 286, a inda annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam ke gaya ma Allah subhanahu wataala, rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtaruhu ila azabin nar wa bisal masir. Haka Allah ya gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim na birnin Makka ya daga annu a sama yace, Allah ina rokanka ka maida wanga kasa amitaccen kasa, wayannan da ke cikin ta ka azurta su da dukkan ababan nan da zai zamanto musu abinci. Yasa yau duk duniya bayin Allah, ko yaya ake takama da arziki, babu wanda ya kai kasan Makka kudi baki daya, ko America bayin Allah. Yau ba Yahudi in zai dafa abinci ba yana auna abincin bane, an ka shiga gidan ba Yahude ba kai masa waya ba, sai ce bawan Allah ba naka cikin, mai abincin daidai wa daida ga iyalinmu, abincin su kidayayyu ne, rigan su kidayayyu ne, sabulun nan da ma za su yi wanka da ita kidayayyu ne. Amma idan ka shiga birnin Makka yanzu, an Balarabe dafa abinci sai bara dafa shi da yawa,
sai ta aljamatu rahma ko zo kuci kuci kuma wani abincin bawa Allah ya saura baki daya addu'an annabawa ne inje annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yayi addu'a haka sai Allah subhanahu wataala yace da shi bal wannan ya butulce ma Allah ne Allah subhanahu wataala na bashi Allah ya sa mu dace isa wanga bawan Allah ya shiga kasa amitacce yana roka Allah subhanahu wataala wanga bawan Allah Allah ya kyale shi me yasa Allah ya kyale shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mana abincin nan da bawan Allah ke cin haramu ne haramun yake zuba a tumbi nabi manzo Allah yace mana suturan nan da bawan Allah ke amfani da ita haramu ne sa'annan na uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mana abin da bawan Allah ke sha na ruwa dukkan kayan marmari da kudin haramu aka saita sa'annan bawan Allah an ciyar da shi da haramu manzo Allah yace fa anna istajabula takaka Allah subhanahu wataala zai ansa addu'an bawan Allah Allah ya sa mu dace isa ya ko al'umma musulmai ko me muke nema a gon Allah subhanahu wataala mu yi addu'a Allah ya saka mana Allah ya sa mu dace nukta na biyu ko na uku bawan Allah idan matanka ta doki ciki an fi son bawan Allah ka ringa yi masa addu'a ko ka ringa yi mata addu'a domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ababa guda biyar yana da kyau a yi ma jinjiri ko jinjira baki daya kan bawan Allah ta yi girma na farko idan yaro na ciki ko yariya na ciki ana yi ma yaron suna bayan Allah kan ya zo duniya amma yau idan ka shiga zangonnan mu misali ana ya aifan yaro an banda kudin dabba rago wannan zan yanka ai sunan da shi na walima sai ka samu ga yaron na kunce bai da suna yaya sunan abin aihuwa bai suna ba tukun yaya sunan abin aihuwan bai suna ba tukun ina jiran ranan da zan samu kudin rago sa'annan in yi sunan yaro sati daya ne ban samu ba biyu ne ban samu ba har sati uku yaro na rayuwa duniya kuma bai da suna la Allah yaron bayin Allah sati uku ba zai iske shi ba sati biyu sai yaron ya koma yanzu da an tambaye ka sai ka ce yaron ya koma ko jinjiri ya koma ana nan kannin su suka taso bayan ai girma sai dai la Allah ka ce musu kuna da yaya wallahi sati biyu ya koma bayin sunan sa bai koma yaron za su yi su tambaye ka to yaya sunan yayanmu yayanku bai da suna isa ana yayin ma yaron suna to yaron na cikin ciki kamar yanda Allah subhanahu wataala